An kammala tarukan baje kolin al'adu da fasahar littattafai da rubuce-rubuce karo na 8 wato kabafest a Kaduna, wanda aka tattauna kan batutuwa daban-daban na rubuce-rubuce da kuma bunƙasa al'adu. Bikin baje kolin littattafai da zane-zane na Kaduna da aka saba yi duk shekara mai lakabin kabafest, biki ne da aka fara gudanar da shi a shekara ta 2017, inda akan gayyaci shahararrun marubuta daga ko'ina a duniya kamar su Kadariya Ahmad da sauran manya-manyan masu rubuce-rubuce da 'yan fina-finai da sauran masu zane-zane na fasaha. Biki ne mai ƙayatarwa da wayar da kai musamman akan abubuwa da ke kawo ci gaban al'umma da ilimi da al'adu masu amfani. Ƙungiyoyi daban-daban ne da ke ɗaukar nauyin wannan taro, tare da samun tallafin gwamnatin jihar Kaduna da ma ƙungiyar Yasmin Foundation na uwar gidan tsohon gwamnan jihar Kaduna, Hajiya Hadiza Ismail Rufa'i. Bikin na bana dai za a iya cewa an kammala shi cikin ƙayatarwa da kuma nishaɗi, ta yadda ya samu halartar ɗimbin matasa, marubuta da masu fasaha da zane-zane daban-daban har ma da 'yan fina-finai. An yi tilawa a kan rubuce-rubuce littattafai daban-daban tare da tattaunawa kan abubuwan da suka shafi ci gaba da kuma rubuce na fasaha. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Ubasani a sa'ilin taron ya bayyana cewa gwamnati za ta ci gaba da tallafawa wannan taro na baje kolin littattafai da rubuce-rubuce da zane-zane na fasaha domin ci gaba a fannonin ilimi daban-daban. Gwamnan ya ce babu shakka jihar Kaduna tana marhaban da irin wannan al'amari. Muna son al'umma su sami ƙwarewa da ake bukata don yin aiki a guraben ayyukan da gwamnati ta nemo. Haka zalika, ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗauki nauyin wannan taro, uwar gidan tsohon gwamnan jihar Kaduna Hajiya Hadiza Ismail Rufa'i, ta ce akan shirya taron ne domin bunƙasa fannin ilimi a tsakanin matasa da kuma ɗabi'ar rubuce-rubuce da karance-karance domin bunƙasa ilimi yadda ya kamata. An shirya bikin ne don ƙarfafa wa matasa gwiwa wajen inganta fasaharsu, kuma bisa ga dukkan alamu mun sami nasara. Marubuta da sauran masu fasaha ne da suka baje kolin fasahohinsu daban-daban a sa'ilin wannan taro. Shells of hope, petrified, waiting. The first time I encountered racism, I was 8. Fluency of our joy was outstanding. When Samartaka was a boiling pot of madness, and Soyayya seemed like an emergency everyone needed. An gabatar da makaloli da kuma tattaunawa da yin muhawara kan batutuwa daban-daban.